wanda yake daga garin Gombe a matsayina na amininsa wanda ya halarci wannan guri kuma ya zo yana cikin uzuri mai ƙarfi wanda yanzu haka jirgi yake jiransa zai tafi wannan inda zai je insha Allah. Amma duka abinda zai gabatar da shi a yanzu zan gabatar da shi kamar yadda zai gabatar da shi insha Allah. Da farko yana yi wa shugaban wannan kungiya Fatima murna da godiya da irin wannan aiki da take yi na kimsawa al'umma soyayyar manzon Allah. A yadda duk shekara idan Allah ya kawo wannan maulidi za a rinka yin wani abu na hobbasa na kyautatawa, amma sai ya ce za a fara yanzu da shugaban wannan kungiya wacce take da suna Fatima. A madadinsa, a matsayinsa na babban jigo masoyin annabi sallallahu alaihi wasallama, ina hajiya Fatima, ina hajiya Fatima, ina hajiya Fatima. Hajiya Fatima Alhaji Awwalu ya baki kujera ta Madinatul Munawwara. Allah ya taya ki murna ga kayayyaki a hannuna wanda insha Allah ki taso zan miƙa miki da kaina in Allah ya yarda. A gyara da kaina Hajiya Fatima a ziyarar manzan Allah. Wannan takardu na tafiyar ta maka ga hannun mahaifiyarta Hajiya bismillah. Allah insha Allah ga shi na komai da komai muna roƙon Allah ya sa duk shekara idan mun zo wannan maulidi mun tsere wannan albarka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahumma zidna Ubangiji Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Wannan wanda ya biya maka cuta ya maka ka sauki Allah ka saka mai da saka mai da amin saka mai da amin Allah ya ba shi ce amin Allah mun gode mun gode mun gode Allah saka da mun fati a ce na haife ta a ce na Allahu akbar Allahu akbar Allah Allah mun gode ba in haka da fita gamu da ita ini muna shi Allahu akbar Allah ya